Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ranka dade. Kadan sun koya. Kadan Rage bai haka. Ku nawa ne za ku je wurin kai wannan kuɗi? Mu hudu ne. Da na sauran mutanen nan. Za su ce. Dan kira su. Malam Sani. Abdullahi ku zo. Tun yaushe ne suka kama mata ne? To gaskiya yanzu ina ganin an samu kusan kwana 70. 70? Da kama matan Da kama da kuma yara. da yara. A wane gari? Dan magori. Garin sunansa dan Magori? Dan magori. Yana da ma'aikata ko ba shi da ma'aikata ko 'yan sa kai ko bijilanti? Ya sai dai dan sa kai. Akwai 'yan sa kai a garin? Akwai yan sa kai. Ba sasanci a garin? Ba sasanci. Sun zo sun yi fada da 'yan sa kanku ne suka dauki mutanen ku? Kwarai ku sai fara yan sa kai. Mutum nawa suka dauka? Mutum nawa suka dauka? Mutum uku sun ka doka. Mutum 20 a can wajen su. Mutum 20 a wajen su? A wajen su da Yaran 23 kenan. sun ka kashe uku ko? Shi ne ce sun kashe uku. Sun kashe mutum uku. To, me suke nema a wajen ku? To wani abin suke nema sun ci dama ba su kuɗi tun suna miliyan 50 mun kare raho dai mun kare ana ciniki Allah ya kaddare mun ka shirya miliyan 25 ba mun shirya miliyan 25 sun ka shirya mu sai musu mashin amma a cikin kuɗin su mun ka ce mun ka so mashin naira miliyan 2.50 Kano to shi ne mun ka zo nan muna da naira sannan kuma sun ka ce mana su ba su ɗauki mashin miliyan 2.50 ba abin sun ka ɗauki mashin naira miliyan 1.600 sun ka yanke naira 450 sun ka ce masa tsada wa da haka Kuma dole zai dace. kuma dole ɗin haka ɗin su ne mun ka abin ka mun ka ɗauka haka nan ɗin shi ne yanzu nan mun zo da naira miliyan 23,400 Miliyan 23,400 da mashin da komai. mashin Da mashin din da komai naira miliyan 23,400. da miliyan da mashin da kuɗi wani su kama naira miliyan 25 Miliyan 25. miliyan 25 Ina mashin din yake? gashi nan Shi ne wannan? shi ne Ok. Yanzu za a je a ba wa barayin kenan a karɓo mutane. za mu je zan ba wa ɓarayin zan je kuɗi mutane Shi kuɗi kuma ina yake? kuɗi ga sunan na ta shi Su ne aka yi dubara a cikin buhun nan? ne mun kalla a cikin Mu da Muna da gane kowace daba ce za a kai su. wallahi ba mu san amma wanda kuke waya da shi ma ba a san wane yanki ba ne. wallahi ba san ma yankin su. To wane yanki za a haɗu da su a ba su kuɗin? Suka ce za a ba su kuɗi. to yanzu nan abubka jange ne Jange me za a ba su sun kuɗin? ka ce mu je nan jange mun kan je jange ne za mu kala su haɗa mana ne za su ba mutane mu ba su da mashi Ok. Jange me akwai sasanci kenan. to lalle ko ba mu sani ba Akwai sasanci jange. ne ko Kai ka sani. Mm. To, yanzu mu da muka kama ku muka yi tunanin cewa barayi za a kai wa mashin nan ba mu san me yake tafiya ba har muka gane cewa an kama mutanen ku ne za ku je fansan mutanen ku ne. To a gaskiya mun duba ba yadda muka iya shine kawai yasa za mu bar ku da wannan mashin da wannan kuɗi ku je ku karɓi mutanen ku. Na ɗaya idan muka je mu kwanta mutanen nan muka yi faɗa da su ma muka kashe su mutanen ku za su mutu. Na biyu idan muka hana tafiya da wannan kaya mutanen ku still za su mutu. To don ceton rayuwar mutanen ku dole ne za mu haƙura da wannan kaya da kuɗi mu bar ku tafi da shi. Amma idan har mutanen ku sun dawo kamar yadda muka yi foto za ku zo da su mu gansu mu yi foto mu sanarwa manyan mu cewa abin da ya wuce din gashi ya dawo. Gashi ya dawo. Kun fahimta da kyau? To mu muna wanke a wanke muke aiki. Zamfara a wanke area. Abinda ba za ka ni duk lokacin da Allah ya sa sun kaba kama ku mutanen ku bi ta nan da su mu ga su sakon wani ga sakon da kun ka isa gashi kuma ga su kama kuniya da Kaga da yadda na tsara kai ko yawa tunan za ku tsaya wannan wurin.